Yaron da ya gano sirrin mahaifinsa. Bayan rasuwar mahaifinsa, wani matashi ya gano wani ƙaramin akwati a ƙarƙashin gadon da ya amma abin da ke cikin akwatin ya sa shi kuka. Bayan rasuwar Malam Ibrahim, ɗansa Sani ya shiga ɗakinsa domin ya gyara ɗakin sannan ya tattara kayan. Gyara ɗakin ke da wuya ya ga wani ƙaramin akwati da aka ɓoye ƙarƙashin gado. A kansa an rubuta ga ɗana Sani, kada ka buɗe sai bayan rasuwata. Sani ya fara rawar hannu, a hankali ya buɗe akwati. A cikin akwatin ya tarar da tsofaffin hotuna da wasu wasiƙu da kuma ƙaramin littafi. Ya fara karanta wasiƙar farko. Mahaifin nasa ya rubuta kamar haka: ɗana, idan kana karanta wannan wasiƙa to na riga na koma ga Ubangiji. Ina son ka san cewa ba na taɓa yin fushi da kai. Duk abin da na hana ka yi saboda ina son ka zama mutumin kirki. Hawaye suka fara zubowa a idon Sani. A cikin littafi na gaba akwai jerin kuɗaɗen da mahaifin ya rika ajiyewa tsawon shekaru ba don kansa ba, sai domin karatun Sani. Amma saboda rashin lafiya bai samu damar gaya masa ba. A ƙarshen littafin an rubuta kamar haka: ilimi shine gadon da ba wanda zai kwace maka. Sani ya tuna yadda yake yawan faɗa wa mahaifinsa, baka taɓa sona, baka taɓa sona ba. Ashe duk wannan lokacin mahaifinsa yana wahala ne da domin ya tabbatar ɗansa ya samu kyakkyawar rayuwa. Sani ya durƙusa ƙasa yana kuka, ya ce, ina ma a ce na fahimta tun kana raye. Bayan watanni, Sani ya yi amfani da wannan kuɗin da mahaifinsa ya ajiye masa, sannan ya ci gaba da karatu. Ya kammala jami'a, ya zama likita, kuma ya buɗe asibiti da sunan mahaifinsa. A ƙofar asibitin an rubuta, an gina wannan asibiti ne domin cika burin mutumin da ya sadaukar da rayuwarsa saboda ɗansa. Ka daraja iyayenka tun suna raye. Wasu kalmomin da baka faɗa musu a yau, wata rana za su zama nadama a rayuwar. Idan wannan labarin ya taɓa zuciyarka, ka yi share domin tunatar da wasu muhimmancin iyaye. Kuma ku biyo mu a gidan tatsuniya da labarai domin ƙarin labarai masu cike da darasi.